Lafazi yaro ne mai waka, mana gaskiya zan faɗa. Wasu matan Saudiya na gane san ba su da tarbiya, sun bude baki suka ce wasu 'ya'yan jakuna, sun aske gashi suka ce wasu manyan 'yan daba. Da abin da kuke na gane bai dace ba, san bai dace ba, sannan ba tarbiya ba. Lafazi ɗan baba sannan ba na yin gaba, kuma ba na zagi a gida dan ban koya ba, kuma ba na kwaya harkan mata ba na yi. Dauda lafazi ga ya musu da sije, abinda kuke san bai kamata ba. Kun shige tiktok hau kuna rangaji, Abdallah dan baiwa yake bayani. Allah ya shirya ya kama na agaji, wannan take ton Allah ya tsare mu, Allah ya duba ya ba mu lafiya. Tikitan nan da ake ta yi bai dace ba, na ce san bai dace ba, wale Allah bai dace ba. In ka shiga cikin tikito ma, ka san abu da ka jefewa ciki gaje. In ka shiga cikin tikito, ka san abu da za ka jefa can ciki. Na barku lafiya dan bai wannan ne, da tambarin girma ni nike kalami.